bayan da wata mace ta ce Allah kiyaye cewa mijin ina saduwa da ta duburinta yayin da take cikin ginin al'ada. Karki yadda, karki mika masa wuya, sabon Allah ne. Karki yadda a bata dama isa da ke in kina cikin ginin al'ada, kuma sa da isa da ke a wajen duburinki ya cuce ki, mai saba ma Allah. Iya hankuri, za ku iya wasa ba tare da isa da ke ba, ya haka ya aikata haram, kuma an kin bi shi bai, Allah zai tambaye ku baki da. Karki yadda isa da ke akan